Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu nan muka samu wani mummunan sakamako akan abubuwan da suke gudana tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, musamman ma akan takaddama ko mu ce rigimar da aka tattauna akan ta a yau. Idan ba ku manta ba, a yau ne yayi wato ranar da aka ware ranar da za a yi zaman wato kotun koli, inda a yau ne za a yanke hukunci wato akan sakamakon rigimar da take gudana tsakanin wato harkokin siyasar jihar Kano, inda har yanzu wato rigimar bata tsaya ba, inda ake ta kokarin wato sai an tantance mai gaskiya da mara gaskiya, kuma inda ake ta kokarin wato sai an tuke wato Abba Kabir Yusuf daga kan wato kujerarsa wato ta gwamnan jihar Kano, inda shi kansa wato mai girma Yusuf Gawuna har yanzu ya kasa yadda da cewa ya faɗi, sai dai kuma shi kansa Abba Kabir Yusuf ya kasa yadda da cewa bai yadda ba, kuma ya kasa yadda da cewa wato bai ci ba. Wasu da yawa suna ta cece ku ce, musamman ma yanda wasu da yawa suke ta ganin wato laifin wato Yusuf Gawuna kan cewa wato bai kamata a ce abin da ya fi karfinsa har yanzu ya tsaya yana ta cece ku ce, yana ta kuma maimaita maganganu akan hakan ba, inda wasu da yawa suke ta cewa ya kamata a ce ya haƙura, kuma ya kamata a ce ya riga ya fi karfin hakan tun farko da aka ce ya faɗi wato ya tsaya ya yi mubaya, kuma ya kira waya, kuma ya yi godiya, kuma inda ya nuna son barka akan hakan. Ya kamata a ce wato ya ajiye magana wato tun a farko, inda wato magoya baya wato jam'iyyar wato Kwankwasiya inda suka kara da cewa wato ai da tun farko an riga an sani wato a cikin jihar Kano sai dai a nuna wato son kai ko kuma wato kin Allah, amma in dai ba haka ba, kowa ya san da cewa wato matasan jihar Kano wato sun fi son wato Abba Kabir Yusuf wato wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, inda wasu da sun san da cewa wato Kwankwaso shi kadai ne uba wato a cikin jihar Kano, kuma kowa ya riga ya san da cewa wato a gaskiya kuma a zahirance wato Abba Kabir Yusuf wato ya yadda Yusuf Gawuna a cikin tafiyarsa, inda wasu da suka ce ba kowa ne wato ya janyo mishi wannan bakin jini ba wato sai ubangidansa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wasu da sun yarda da hakan, wasu kuma da ba su yarda da hakan ba, inda har yanzu wato ana ta talla kuma tun yanzu ana ta turka wato akan wannan rigima wato ta siyasar wato Najeriya, kuma ce siyasar jihar Kano. Idan muka waiwaya ko mu ce muka bi ta sama wato a saman wato arewacin Najeriya, wato zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda shi da kansa ya zauna wato da wannan wato tsohon shugaban ƙasa wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya zauna da shi domin magance wasu matsaloli, sai dai wasu da yawa sun tabbatar da cewa ba a samu sulhu akan hakan ba, inda wasu da suka wallafa wato abubuwan da yake faruwa, inda suke cewa wato daga ganin wato fotunan da suke gudana a social media wato akan zaben da aka gudana ko kuma ce akan zaman da aka yi tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da zababben shugaban kasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, inda wasu da suka tabbatar da cewa wato kana ganin wato yanayin foton wato Kwankwaso yana dariya ne cikin shaƙi, kuma yana dariya ne ba wai dan yana so ba, wato alamu dai bai samu daurin gindi ba akan hakan, inda masaniya mai karfi ta fito kan cewa wato Kwankwaso ya je ne ya zauna da zababben shugaban kasa domin magance wasu matsatsalu nashi, kuma domin dan Allah wannan shari'a wato a san ta yanda za a yi a magance ta, wato kar a shiga wannan kotu, domin ya san da cewa idan an shiga kotu wato karyarsa ta riga ta kare. Wasu sojoji masu ɗumbin yawa sun tabbata kan cewa wato akwai maganganun da suke yawo kan cewa wato Dr. Yusuf Gawuna wato ya tsiri wato Abba Kabir Yusuf wato da ƙuri'u kimanin wato 32,000, inda wasu da kuma suka tabbatar da hujjoji cewa wato Kwankwaso ya siyi wato alƙalan wato zaɓe da wato kuɗaɗe kimanin wato naira miliyan 55, inda ya baiwa wato dukkanin wani alƙalin zaɓe wato domin a kaɗawa wato Abba Kabir Yusuf wato yawan ƙuri'u, inda yanzu hujjoji wato sun tabbata ɓaro-ɓaro, kuma babu wata hujja da Kwankwaso zai iya kare kansa akan hakan. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin wasu sirrika na 'yan siyasar Najeriya baki ɗaya ba